ga watan August hijiran miladiya ma'ana lissafin miladiya 2026 da kamar yadda muke ganin yadda garin yake na nemi ko za mu yi haƙuri zuwa gobe domin mu gabatar da wannan karatun domin bayyanar hadiri a fili ya nuna yadda garin yake kuma har hakan yake sa ko karatun ba zai yi ma'ana sosai ba to amma liman da sauran 'yan uwa suka ce tun da an riga an fita kuma watakila masu midiya suna haskawa babu laifi a yi abin da ya sauwaka sai dai har ga Allah ni ba haka nake so ba saboda akwai malaman da na san mun yi da su za su zo wanda idan na ɓaro ta kaɗan su kuma za su garisa yawa daman mun saba wannan in an ɗan taɓo ta sai su kuma sai su garisa to na juya na ga babu wani a cikinsu har zuwa yanzu tukun amma dai ko da ba su zo ba za mu yi abin da ya sauwaka insha Allahu ta'ala kuma ban sani ba idan akwai malam Umar Aliyu duk wani alaran ma dai gwargwadon abin da ya samu su zo kusa da ni saboda ba yadda za a yi ka yi wasiƙa wa tsageru ba tare da ɓare-ɓare ba so za a karanta ayoyin alkur'ani mai girma Umar Aliyu Musa ko malam Yusuf Abdulkadir ko duk wanda ko wani volunteer maudu'in mu na karatu ina ga ya riga ya yadu wanda na tabbata kun sani na sani yadda aka sanar da maudu'in nan watakila akwai wani abu a ƙarƙashinsa domin shi mai hankali idan zai yi magana sau da yawa yakan ba da kanu ne kawai in ya so daga baya wasu abubuwa sai su biyo baya an ce buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga tsagerun mawaƙa kaga kalmar tsagerun nan tana da daɗi a wannan wurin dangane da abin da ya shafi muhimmancin kare martaba ko mutuncin ɗan adam babu boye-boye abin da ya sa muka yi tunani mu yi wannan nasihar ina ga abu ne da dama mun saba yinsa a shekarun baya musamman lokacin da shari'ar musulunci ta fara kunnowa a hukumance wuraren 99 kenan 2000 2001 da sauransu an yi ta wa'azozi dangane da abin da ya shafi shari'a a wancan lokacin da an samu wani ya yi ma guda ɗaya to sai a yi wa'azi lokacin ma babu social media da yawa bari abubuwa su yadu to wannan wasiƙar ita ma tana da munasaba da wasu abubuwan da suka yi ta faruwa ko kuma suke ta faruwa akai-akai wanda mu kuma yana daga cikin ɗabi'armu idan mun gani za mu yi magana liyahlika man halaka an bayyinatin wa yahya man hayya an bayyinatin saboda wanda Allah sa zai gane ya gane wanda kuma ba zai gane ba shi ya sani kuma har ga Allah abin da ya sake karfafa yin wannan laccar mun dan ba da lokaci akwai abubuwa da suka faru wanda na baya-bayan nan kowa ya san abin da ya faru to sai aka yi shiru saboda mu ga ko watakila a hukumance akwai wani abu da zai fito ko kuma waɗanda ya kamata su yi magana su fara yin magana sai ba su yi ba a musulunci kuma in wanda ya kamata ya abu bai yi ba musamman abin da ya shafi al'amuru bil ma'arufi wan nahyi anil munkari to babu abin da ya hana sauran bayin Allah waɗanda Allah ya ganar da su hakan su kuma su yi magana har yanzu abu na ƙarshe kafin in shiga cikin wasiƙar ko kuma bayanai dangane da abin da ya shafi wasiƙar akwai abin da nake so mutane su rika sani
irin waɗannan karatuttuka idan za a yi su, kar ka yi wani tunani na cewa wani abu zai iya faruwa da wane ko akan maganar ba tare da shi mai maganar ya yi tunanin wannan abun ba shi ma. Ka sa akwai abin da za a ce wani mai ya telo masa yana aiki ba, misali ba na faɗa dama ko a wurin wadu ba na faɗa, ma'aikatan gwamnati da Allah ku yi haƙuri kuma ku gafarce mu. Aikin gwamnati na yanzu baya ruba asiri, ce yasa mu ba damun mu yayi ba, mu ma muna yi amma kuma ba damun mu yayi ba. So kar ka yi tunanin ko in an faɗi wani abu wani zai ji ba daɗi ko zai aikata kaza ko zai aikata kaza. Abin da yasa na yi wannan matashiyar a 2011 post-election violence, lokacin da aka yi rikice-rikicen Jonathan, daga baya an bi ana kama mutane, sai je a kwankwasa maka a gida sai a kama ka, sai je a kwankwasa sai a je a ma ɗiban amarya. Sai aka ce min wani malami an je kama shi ya tsallaka ta katanga wai ya sunku ya ɓuya a masu kama shi. Wannan abun kamar mutu wallahi, ka gudu ka je ina. Sai suka ce in za ka yi magana mai muhimmanci irin wannan to ka yi tunani duk abin da zai je ya dawo. In bayan ka gama lissafawa ka yi tunanin a yi sai ka yi, in kuma ka yi tunanin ka yi shiru sai ka yi shiru. Ni ma ina gida ya wani min waya karfe 12 ko 1 ya ce malam, na ce na'am, ya ce ka ja jikinka fa. Na ce ban gane in ja jikina ba, akwai jan jikin da ya wuce in shiga ɗaki na in kwanta. Ya ce a'a dai ka ja jikinka. Na ce in ja jikina kamar ya ce ana kama mutane ba. To tun lokacin duniyan da dan sauran dadinta ma na ce ne ka kama ni ma taimaka min kai wallahi. Saboda haka kar wani ya tunani kaga mu yanzu mu ne yan 50, mun shekara 50 kuma bai kamata ka ce bai san abin da yake yi ba. Saboda haka muna sane tun da wasiƙar tamu ta shafi mawaƙa, a babin muƙaddima zan raba mawaƙa a ganin da musulunci yake musu da kuma ganin da reality ma'ana zahiri yake musu mawaƙa, yadda ma'ana suka karkasu. Ba sai na ce meye waka ba, bare in ce meye mawaƙi. Da waƙar da mawaƙa duka an sani, amma watakila rabe-raben mawaƙan zai ɗan taimaka wajen ƙara nuna mana asalin maudu'in da za mu yi magana a kai insha Allahu ta'ala. Abu ne sananne cewa mawaƙa ba iri ɗaya ba ne, hawa-hawa ne. Akwai mawaƙa masu waƙoƙi irin na hikima da wa'azantarwa da jan hankali, wannan akwai su tun a jahiliya, shi sa na ce shi ne reality. Ba wai musulunci ne ce akwai mawaƙan kaza ko mawaƙan kaza, shi ne abin da zahiri ma yake nunawa. Tun a jahiliya kafin zuwan musulunci akwai mawaƙa masu waƙoƙi irin na hikima ko kuma masu maganganu waɗanda in suka yi za ka ji abun ya ratsa jiki. In ka koma wajen masu adab za ka ga akwai irin su Kissu ibn Sa'ida al-Iyadi, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya je ya saurari hudubarsa a kasuwar Ukaza, ma'ana tun kafin wahayi, kafin a yi wa manzon Allah wahayi ya je ya ji hudubar Kissu ibn Sa'ida mai kama, wanda take da kama da waƙoƙi waɗanda ake isar da sako. Bayan ya ma'ana ya karbi da'awa sai ya ce ni fa na taɓa jin waƙar Kissu bin Sa'ida wanda ya a kasuwar Ukaza, na manta abin da yake faɗa, amma dai abu ne mai daɗi, abu ne mai tunatarwa, abu ne na faɗakarwa. Shi ne wani ya tashi ya tunatar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle wannan ita ce waƙar Kissu ibn Sa'ida al-Iyadi. Ya ce ina yake? Aka ce ai ya mutu ya manzon Allah. Tun kafin ma'ana da'awa.
yace ina qissu bin sa'ida, kace manzon Allah ya rasu. Aka karanto masa yace waɗannan baitoci da maganganu ne na qissu ibn sa'ida. Haka da musuluncin ya zo ma wasu da wa'azozinsu sukan yi ta hanyar waƙa da waƙe, shine mu a Hausa in za a matsa sosai sai a ce waƙe. Akwai irin waɗannan waƙoƙi muna da su har bayan musuluncin, waɗanda sun zo har kiɗa ana yi, amma kuma da sunan zaka je abubuwa na nusarwa da faɗakarwa ne. Saboda na ce ba wai ta'arifi ne da addini ya zo ya rarraba su ya ce kowa ya yi hakan ba, amma hakan shine yake faruwa. Mu a ƙasar Hausa akwai irin su Mu'azu Hadeja, su Sa'adu Zungur, ko yawa wannan da waka ne amma kuma faɗakarwa ne, su infiraji duka waɗannan, su Abubakar Ladan Zaria wanda ya waƙoƙi da yawa akan haɗin kai da unity lokacin ana nationalism, a haɗa kai 'yan Najeriya ka ji cewa kai dai Najeriya kawai. Akwai waɗannan waƙoƙin, akwai waƙoƙin da su kuma ba wai waƙoƙi ne na hikimomi ko faɗakarwa ba, waƙoƙi ne na ziga wanda galibinsu suna da alaƙa da jarunta. Mana jarunta haka shine waƙoƙi irin na 'yan farauta, ko da waƙoƙi irin na mayaƙa waɗanda za a ankarar da kai, a zaburar da kai. Akwai waɗannan, wani lokaci galibi su ana haɗa su da kaɗe-kaɗe. Sannan akwai waƙoƙi na zolaya da habaici da zambo da zage-zage, su ma suna nan a jibge, su gogon namu kenan, su ma suna nan. To a musulunce duka waɗannan waƙoƙin dukansu a ma'aunin zamansu daidai ko ba daidai ba shine ne content, abin da yake cikin waƙoƙin. Ba na maganan kiɗa yanzu a wajen fatawar, maganar waƙoƙin muke yi, don maganganu su ne waƙoƙin, kiɗa kuma sunansa kiɗa. Saboda haka hukuncinsu a shar'ance shine hasanuhu hasanun wa qabihuhu qabihun. In aka yi magana mai kyau, magana mai ma'ana, magana mai amfani, to tana da kyau. Shi ne fatawan malamai. In aka yi maganar banza, mummunar magana marar daɗi ko ta alfasha, to ba ta da kyau. Shi ne hukuncin waka. To ai ga su alaran Malam Umar, ai suna waƙoƙin faɗakarwa da nusarwa da sauran abubuwa. Babu matsala. Don annabi yana raye ma an samu irin waɗannan ɗin, da masu aibatawan da kuma na karantarwa. Wanda kamar yadda na ce tun a jahiliya an rarraba mawaƙan da irin waɗannan rabe-raben. Wani in yi waƙar ko ba musulmi ba ne sai kaji a jikinka, ko wani kuma idan ya yi sai hankalinka ya tashi. Wani idan ya yi maka mahama talal lailu fala budda min tulu'il fajr wa mahama talal umru fala budda min dukhulil qabr, sai kaga faɗakarwa ne da tsauritarwa akan mutuwa da kuma shiga kabari. Wani kuma akwai tsageru, ko a jahiliya akwai su irin su imru'ul qaisi taisul arab, yan iskan larabawan jahiliya kenan, su ma akwai su, kuma yanzu ko labarin su sai dai tashin zance kawai, wani gaba dama ba zai sake maimaita sunan ba. Ya kai tsagerin mawaƙi. In ka ji in tsageranci ne fa ba yawa ka fara shi ba, dama an dade ana yi. Akwai 'yan iska da yawa da Allah ya yi maganin su da dadewa. To in mutum iskanci ya kawo akwai ba a baya ma, wanda in suka yi waƙan za ka ji tsageranci da batsama a ciki kaca-kaca. Ko ya ƙulu na jahid ya jamilu bi gazwatin wa ayya jihadin bainahunna uridu li kulli kalamin bainahunna bashashatun wa kullu katilin bainahunna shahidu. Yace duk wanda aka kashe shi a tsakiyar mata ya yi shahada,
shi kuma ta inda nasa ya bulle kenan. So an yi ta yin irin waɗannan abubuwa. So in an yi magana mai kyau mai ma'ana, waka ba ta da matsala, shine waken da a Hausa ake faɗa. So mawaka sun rabu kamar haka. To abu na biyu bayan wannan shine yaɗuwar waƙoƙi a kafafen yada sadarwa, kafafen sada zumunta ake ce musu social media. Yanzu mun dawo inda muke kenan, bayan ma'anar waka da abubuwanta da ma'anansa mai faɗi. Ba sai na yi jawabai ba, akwai idanun da anan na san wani abin da nake faɗan sun fi ni saninsa. Yawwa ƙasashen Hausa mun yi misalin su Abubakar Ladan, su Sa'adu Zungur, su shi mai infiraji. Kuma akwai Tsagerun ma tun daga matakin duniya har nan, irin su wancan Wuri, Michael Jackson ko su Bob Marley, yawa su fiye da wannan ƙananan arna kenan. Akwai waɗanda suka yi waka fa, an yi zamanin da suka yi wakan tsirara ma fa suke yi, a fita kamar mutum zai fita tsirara, daga shi sai dross sai pant, ya fita yi waka, 'yan mata suna rawa a gabansa. Ai an yi waɗannan ba iyaka. Ko a mawaganmu na Hausa na kiɗan ma ai akwai wanda suka ɗauki layin iskancin. Akwai da su Ali Makabo, ko su ɗan basasa, su Sa'adu Bori, su Hassan Wayam, ko masu tafiya da karuwan ma masu lasin. Su ma zan zuba labarin sai Ali mai mandula, in ka faɗa ina ruwan malam Umar, ina ruwanka da Ali mai mandula, san shi ba, ya mutu. Kuma ana ta faɗa ana yi, an yi yawo da karuwai, an yi yawo da 'yan giya, ana shaye-shaye da sauransu. Duk waɗannan akwai karatu a cikin wannan abu. To yaɗuwar waƙoƙi ta kafafen sadarwa. An daɗe ana waƙa, yanzu waƙar da zan mai da hankali a kanta ita ce kaso na uku da na ambata, wanda ake amfani da ita a ci mutuncin wani, a aibata wani, a ci zarafin wani, a taɓa mutuncin wani wanda yana da mata da iyalai da dangi, a ci mutuncinsa. In ba a manta ba, wannan ala sabilil misal muka takaita a wurarenmu, malamai na addinin musulunci daban-daban da dukkan ɓangarorin da suke wakilta, babu wanda ba a masa wani abu a social media na ɓatanci, na cin mutunci, ko a haɗa kansa da, ko a haɗa shi gashi nan ya kama hannun mace ma, duk an yi waɗannan abubuwan. Ko a sa shi gashi yana rawa, ko su malam Muhammad Kabir Haruna ai duwa musu wannan, ko gashi nan yana rawa. Za mu zo mu yi wata magana akan wannan ɗin. Kaga wannan sai ya ba da ƙofa, duk wanda yake da wayarsa to zai iya shiga ko ina, zai iya ganin komi, zai iya faɗan komi, shi ma kuma zai iya aikata komi. Shikenan sai aka fantsama yanar gizo, a taɓa mutuncin wane, a yi habaici, shi kansa habaicin da harbin iskan haramtaccen abu ne a cikin addinin musulunci. Akwai fatawan malamai, akwai maganganu na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam akan ka aibata wani da sunan ka ɓata kimarsa a idanun mutane. To wannan abun ya kai ne zuwa ga abin da mawaƙanmu na Hausa masu musamman su suka fi wannan. Mutum zai yi waƙa ya taɓa wani, ko shugaba ko malamai, musamman na malaman, ni yanzu shi fi damuna, sai ya faɗi abin da ya ga dama a kansa da sunan ra'ayi. To in kana da daman ka yi ra'ayinka, shi wani ba shi da daman ya ra'ayinsa? Misali, idan ba a manta ba, tsagerun mawaƙan nan akwai Aisha wace ce wanda kwanaki ta yi tsageranci a ɗaya daga cikin malamai da suke cikin Kano, Mara Aminu Ibrahim Daurawa, a ta yi ta ashar, ta yi ta zage-zage, kuma a cikin social media nan ba akwai dokoki da suke kula da shi. Wayoyin nan akwai cyber crime,
kwanan nan an yi doka ma akai, in ka yi kaza kaza ne, in ka sa sunan wane ka masa batanci hukuncin ka kaza ne. Amma wannan matar haka ta sa malamin nan ta yi masa wankin babban bango, sai da aka zabura. Ka san mutanen Kano da an yi har za su ce har. Yake sai aka zo da Allah a yi haƙuri, an yi abinan mai mutunci ne, amma malami ka rike mutuncinka. Menene rike mutuncin nasa? Sun saba suna yin waɗannan abubuwa, mata suna yi, maza suna yi. Mata ne sun ƙi aure, sun ƙi su zaman aure, sun ƙi su bi iyayensu. Wata inda aka haife ta daban, inda take rayuwa daban, amma za ta iya buɗe baki ta kira malami na addinin musulunci, ta masa ɓatanci, ta faɗi abin da ta ga dama a kansa, kuma ta kwana lafiya. Ka san wani sirru da yake ɓoye shine wanda zai yi wannan fa kar ka ɗauka shi da yake yi, ba shi kadai bane ba, akwai wani abu a ƙasa. Kuma yawanci masu da'awar musulunci su suke mana wannan cin mutunci. Kaga ko a rubuta a isar musu da wasiƙa ya zama dole. Yawanci masu jinginuwa zuwa ga musulunci akwai wanda in ba abin da in ba musulmi bane yayi, wallahi ba zai kwana lafiya ba. Ta ce yayi sabo, ya taba wani addini, ba za a bar shi ba. Amma su masu da'awar musuluncin za su yi magana sai kuma su yi abin da suka ga dama. Musamman sakalu na yanzu waɗanda kana yi kana samun kuɗi. Mun sha magana, Allah ya sani. Ra nisan uku ne ko sau hudu ne? Uku ne ko? To wannan ana gaya mana motar da zai shiga in ka ganta ya ka ɓaurita. Shugaban ƙaramar hukumar mai sau bai isa ya shiga motar ba. Ko sarki ba maganar malaman tukun. Not only that, in zai yi tafiya yana tafiya da jami'an tsaro suna raka shi wai ya je ina. Mutumin da ba shi da ajanda, me amfani sa, me sha'aninsa? Babu. Kuma na ji wani gwamna ma an ce ya ba shi naira miliyan 300 da wani abu daga cikin dukiyar mutane. Ai ranar lahira malam za a ga mutane a daure wallahi. Ana cewa wani ya bashi fili, wani ya bashi miliyan 300. To kaga waɗannan mutanen ba su suke. Mutumin da bai isa ya ce kala ba in ana zaune lafiya, in ka je ya ce kala, ya ce kalu, ya ce ya kulura, to kai kanka ka san akwai abin da ya taka, ba shi kadai bane. Kuma ana dokoki ma ba a ce wai an yi umarni duk waɗanda manyan mutane da ake raka su da 'yan sanda da yawa ko sojoji da yawa a daina. Baka ji wannan makwanaki? Su kuma amma suna yi, zai sa sarin ta yi ƙara, ya sa mufol a gabansa su raka shi. To su raka shi ina? Kaga tsagerancinsa ai mai lasin ne, akwai wani abu a ƙasa. To bari in karanta wani abu kafin dawo kan wannan maganar. Abubuwan da mawaƙan nan suke yi da sunan su tsageru ne, za su iya faɗan komi, babu abin da ya shafe su. Wani lokaci mu muke ɗaure musu gindi. Za ka saurari mawaƙa tsageru, ka kalli hotunan mawaƙa tsageru, ka ji waƙoƙinsu mawaƙa tsageru sau 100, baka saurari makaranta alƙur'ani guda 5 ko 10 ba. Kana musulmi suna jin daɗi, ana celebrating ɗinsu. We cherish them. Illan da yake cikin wannan, wanda ya yin ka ƙara tabbatar da shi akan abin da ya yi, wanda bai yi ba ma zai yi sha'awan ya yi. Tsakani da Allah mala, in kai baka ji ba wani ya ji, baka taɓa jin wata ko a garinku ko a kusa da garinku an ɗauke ta an kai ta Kano saboda a gwada ta ba ta shiga cikin irin waɗannan tawagar na fina-finai da mawaƙa? Baka taɓa jin wani abun ba? Daga wurarenmu ƙasar Hausa, Kilama, Hausa Fulani,
in an ɗauke ta ba menene hall ake ajiyewa mutane a ce fito ki tafiya a ga tafiyanki a ce ki dariya ke ba mahaukaciya ba a ce ki dariya za ga yadda haƙorin ki yake sai in za ki iya burgewa za ki iya biyan bukata sannan a fara saki a ko fara koya miki abubuwa na yadda za a yi waka a yi dirama a yi fim bayan an raba mutane da iyayensa. Mutane nawa yan hizba suka kwato wanda suka tafi da sunan irin wannan ne, ko gari ya yi zafi ta ce an kai su za a koya su shiga cikin kulob ɗin mawaka ko a Kano ko a Kano ko a Kaduna ko a Abuja, suna nan a wurare daban-daban. To galibi mu muke ba su dama, wanda ya yi a ce ya gurge, bari ma yanzu da an ga ana bibiyan ka a kafafen yaɗa labaran nan sai ka yi daraja, shafin ka sai ya yi tsada, mutane ana alaka da kai saboda za a samu kuɗi. To abin da yake jawo wa waɗannan tsageru matsala shine harshensu, ba sa kama bakinsu. Akwai abin da in ka faɗa watakila a lalacen sai a barka, ba za a ce maka komi ba, bari ɗan karanta waɗannan layuka. Duka wannan an fara shiga cikin wasiƙar kenan. Shine musulunci ya koya mana mu riƙa kama bakinmu. Al-lisan, shi yasa malamai suke tattauna ahammiyatu hibzil lisani fil islam, muhimmancin mutum ya kiyaye harshensa a musulunci. Al-lisanu wal kalamu ni'matun azima, da harshe da magana ni'imomi ne ko ni'ima ce wanda suke masu girma da Allah ya mana. Takunu min khilaliha al-ibadat al-qawliya al-mutanawwi'a, ta hanyar amfani da harshe ko baki akwai ayyuka na ibada da yawa waɗanda suna iya aukuwa daga mutum, na magana ma'ana da baki kenan a furta. kama takunu min khilaliha aidan qada'ul hajat wat tarwih anin nafsi, haka kuma harshe yana iya furta wasu abubuwa na nishadi waɗanda za su bai mutum ya bushi iska da kuma biyan bukatunsa. Gaira annaha min ahammil jawarihi, sai dai harshe yana cikin mafi girma da mahimmancin gaɓoɓi na ɗan adam, allati yambagi mura'atuha, wanda ya wajaba mutane su rika kiyaye bakinsu. Fi hadisi Mu'adhin radiyallahu anhu at-tawili wa fihi, ya zo a wani hadisi wanda Mu'adh bin Jabal ya rawaito, hadisi ne mai tsawo, a ciki aka ambata fa akhadha bi lisanihi fa qala, manzo Allah sai ya kama harshensa yace kuffa alayka hadha, ka kama wannan, sai ya kama bakin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace ka tsare bakinka, kuffa alayka hadha. Qultu, Mu'adh yace nace ya rasulullah, ya manzan Allah, wa inna la mu'akhaduna bima natakallamu bihi, yanzu mu Allah zai kama mu da abun da muke faɗa? Domin mawaƙan ma ai faɗan kawai suke yi, sai ka faɗi abu ka je hotel ɗinka ka kwana ka ɗauka ya wuce. Wa yahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim, ko suna zaton abun mai sauki ne, a wurin Allah kuma maganar tana da girma. Yace wal lisanu yasruqul hasanat, harshe yana sace wa mutane kyawawan abubuwansu, kyawawan ayyukansu. Ma'ana mutum zai yi asaran kyawawan ayyukansa idan bai kiyaye harshensa ba, bi amalihi, da ayyukan da zai yi. Minal gibati, zai iya cin naman wani da harshe, awin namimati, zai iya haɗa wane da wane faɗa da harshe, au ƙaulin zur, ko kuma ƙarya, ya shaci ƙarya sai ya faɗa, au shatmin nasi, ko kuma ya zagi mutane, zagin mutum, wasabbihim, da ci musu mutunci, wasukhuriyati minhum, da kuma yin izgilanci, wa gairi zalika, da waninsu. Shi ne abin da tsagerun suke yi, sai a yi izgilanci.
yanzu ra ai yayi waka kwanan nan. Ala haddi qaulihim hakil kufri laysa bi kafirin ko yawa, in mutum ya ambaci abin da wani ya ambata shi ba za a gan shi da laifin wancan din ba. Yanzu in ka zo kana faɗa za ka ce fir'auna ya taɓa cewa ni Allah ne, ka yi laifin gaba da haka? A'a, hikaya ne, amma ya za a yi ka ce ni Allah ne kuma a ce baka yi laifi ba, saboda labari kake bayarwa. Hakil kufuri laysa bi kafirin, wanda yake faɗan labarin da wani ya faɗa mummuna shi ba za a ce ya faɗa mummunan ba. Shi yasa in kana gaban alkali ka zo ba da shaida ka halarci wane ya yi ashar manya-manya a wane, in an zo ka faɗa wa alkali na ji yana zaginsa, sai a ce me ya ce? Me za ka ce? Kai ka faɗa abin da ya faɗa, ya ce za ka ci kaza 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 kaza. To yanzu ba za a ce a'udhu billahi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A'a, labari yadda yake bayarwa, kuma labarin ba zai cika ba, dole hakan da aka faɗa. Ai ba za ka faɗi wani abu ba abin da aka faɗan ba. Ko hakil kufuri laysa bi kafirin. Waƙar da rarara yayi daga baya ya ce bai kira sunan kowa ba. To bai kira sunan kowan ba. Ya ce malam ko? Ya yi mi? Malam ya yi mi? Ina an ji, yawa masu ji sun ji ya ce malam ya yi rawa. To mu je gara ma da baka faɗi sunan kowan ba. Yanzu mun sallama tasliman jadaliyan. Mun sallama don a ji daɗin faɗan. Mun yadda baka kira sunan kowa ba. Malam. Waye malam? Me ya fara zuwa maka a rai? Wani irin malami ne? Malamin addini. Shi ne. Kun tuna wata waga a baya, ban san wani mawaƙi ne ba, ya ci kuɗin makamai. Kuma duk? Zulumatun ba'duha fawqa ba'din idza akhraja yadahu lam yakad yaraha. Akwai magana fato. Shi ne kuma duk? To me sai ya ce malam din? Why? Dukan mu kowa yana da hankali, magana ce ta masu hankali. Me yasa amfani da kawo malam din? Ya faɗi sunan nasa man kawai, sai a bar su da shi. Cewa malam da rarara yayi yanzu da kowa yake kenan, da kowane malam kawai yake. Wani abu za a bata ne yayi, sai aka hada shi da rawa. Shi malami ana hada shi ko da karatu, ko da wa'azi, ko da tafiya Makka, ko sallah. Kaga hada shi da rawa. Bai yi macin ba, bai yi macin ba. Yanzu a nan fa gaba ɗaya shari'ar ma da addini ma ake kokari a ɓata. Maganar ba wai a iya malama ta gane ba. Shi yasa isgilanci ba shi da rana. Ba shi da rana. Za ka faɗi abu kana ga kaman baka yi komi ba, ko ka yi zolaya, ko ka ɓata. Amma maganar tana gaba, saboda bayan an kare nan ai akwai can. وقد يكون لسانك نهرا يجري لك بالحسنات العظيمة. tana iya yiwa harshenka ya zama kogi wanda zai na jawo maka kyawawa masu girma masu yawa fi a'malin a cikin ayyukanka, kama fil hadisi an ibn Mas'ud, kamar yadda ya zo a hadisi daga Abdullahi dan Mas'ud yace qala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yace laqitu ibrahima laylata usriya bi, yace na haɗu da annabi Ibrahim a daren da aka tafi da ni. Menene Isra'i? Tafiyan dare. Aka tafi min al-masjid al-harami illa al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Bayan an je al-masjid al-aqsa an tafi da manzon Allah sama don ya karɓo sallah. To a wannan daren manzon Allah ya ga abubuwa da yawa. Daga cikin abin da ya gani ko yace ya ga annabi Ibrahim. Fa qala ya Muhammad, sai annabi Ibrahim ya ce masa, ya Muhammad ikra ummataka minni assalam, ka faɗa wa al'ummanka ina musu assalamu alaikum. Ka isar min da sallama wajen al'ummarka.
wa akhbirhum kuma ka ba su labari ya rasulullah annal jannata tayyibatan lalle aljanna tayyibatat turba kasanta yana da tsarki azbatul ma'i ruwanta yana da daɗi wa annaha qi'anu kuma aljanna flat take ba wani tudu ba wani gangare ba wani kwari ba wani kwazazzabo wa anda ghirasaha kuma bishiyoyi dashen bishiyoyi a gidan aljanna shine ni yace subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar faɗan waɗannan kalmomin shine yawan abin da ka faɗa yawan alherin bishiyoyi da dashe da za ka samu a gidan aljanna ba ana ganin su da sauƙi ba subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wa mimma yata'ayyanu alal insan yana cikin abin da yake ayyana akan ɗan adam shine an yashtagila ko yushgila lisanahu bi ta'ati maulahu mutum ya damu harshen kai na faɗan abubuwa na biyayya abubuwa masu daɗi don abin da bakinka yake faɗa ana rubutawa za ka je ka yi bayani Allah ran taɓa mana aya wa inna alaikum kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun wa inna alaikum lahafizina Allah ce akan ku akwai masu kulawa da ku mala'iku ake nufi kiraman katibin masu daraja ne kuma suna rubutu suna rubutawa suna sanin abin da kuke aikatawa ma yalfizu min qawlin ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد ما يلفظ من قول ba wata magana da za ta fita a bakinka ko a bakinku ko a bakinsu illa ladaihi raqibun atid sai mala'ika ya rubuta ya tsare ya kula da abin ba a nan danjan yake kawai ba ba rubutawan bane kawai ka duba abin da Allah ya faɗa bayan wannan maganar me yace وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد ونفخ بالصور ذلك يوم الوعيد وجاءت سكرة الموت magagin mutuwa sai ya zo bil haqqi da gaskiya sakaratu maza al mauti in ka ji almautu kan ina bayan fasara ba ta fassara kanta almautu ta fassara kanta kuma bayan ya faɗi waɗannan abubuwan ne bayan ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid saboda gane hatsarin ne harshe saboda haka ya wajaba ya ayyana mutum ya tsare harshensa kama warada fil hadisi qala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam la yazalu lisanuka rataban min dhikrillah kar bakinka ya bushe harshenka ya zama ya bushe yana ambaton Allah ma'ana ko yaushe ya zama akwai maganar faɗan sunan Allah a ciki faɗan sunan Allah fa sahihi in ce faɗan sunan Allah sahihi tare da girmama shi don shi Allah ana son sa ana girmama shi ana tsoron sa shi kadai ne yake da wannan ana son sa ana girmama shi ana tsoron sa ga tsoro ga so ga girmamawa Allah ne yake da wannan. So kar mawaƙi ya ruɗe ka, ka san tsagerun suna kiran sunan Allah a waƙoƙin su ai. Wani ya ma da sunan Allah wai zai fara. Haka zai da sunan Allah wai. Inna min aisaril ashiya ya ce mu sani yana daga cikin mafi saukin abubuwa wa ashaliha mafi arahansu shine an yalfadal insanu tilkal kalimat mutum ya faɗi waɗannan kalmomi kaɗan lakin kad la yashuru ma wara'aha sai ya faɗi abu bai san meye a bayan maganar ba mutum yayi magana bai san meye a bayan maganar ba min al ajril azimi na lada mai yawa awil ithmil kabiri ko kuma zunubi babba mai yawa hasba tilkal lafza gurgudun yadda lafazin yake in mai kyau ne lada in mummuna ne zunubi
ya faɗi magana kaɗan maganar ta kai ta jefa shi wuta sai ya manta kansa, ya faɗi magana kaɗan saboda alheri ne ta kai ta saka shi aljanna da sai kowa sai ya yi burinta. Gwargwadon yadda wannan kalman take. Faktar lafzatika, ka kiyaye ko ka zaɓi irin maganganun da zaka na yi, wa kalimatika da kalmomin da zaka na faɗa, kama takhtaru kamar yadda zaka zaɓa li atyabat ta'am, abinci. In ka zo cin abinci kana son mafi daɗi, to in ka zo magana ka zaɓi mafi kyawu. Mutum zai iya faɗan abu ya rena kalmar, amma kuma kalmar ta yi girma sosai, tana da girma ƙwarai da gaske. Malam ya ce yana daga cikin manya-manyan hatsari na harshe, za mu ɗan ambace su a gurguje sai mu alakanta su da maganan su rara. Na ɗaya, alkazibu, ƙarya. وهو دليل على ضعف شخصية هذا الكاتب. ko dalili ne na raunin da rashin mutunci, faduwan mutunci na wanda yi wannan ƙarya, kuma a waɗannan waƙoƙin nasu akwai ƙarya a ciki. Wani in ba ƙaryar ba, wani malami ne ya yi rawan misali a ina? Misali, kuma in zai yi rawan boye, wanda suke rawan boyewa suke yi ne? Kai da kake cire kaya kai sa kayanka kamar tsirara kuma ka yi rawan ana ganin ka, kai kuma ga ka shirgi. In mutum yana da niyan yin, in ya bayyana lura ka masa, kaga wannan ƙarya ce a banza wanda ba ta da dalili. Na biyu, algibatu wan namimatu, giba da kuma annamimanci yana daga cikin abin da mai faɗe-faɗe da ɗageranci a cikin maganganu zai iya faɗawa ciki. Na hudu ko na uku, ifsha'u al-asrar, tona asirin mutane, ka rika faɗan abun da yake ɓoye na wani wanda shine duk a babin mutunci, wa huwa wannan babi ne kuma mai girma wanda yake mai hatsari. Na hudu, asabbu wal la'anu, irin waɗannan maganganu zaka ji su kuma da zagi da tsinuwa. Li qaulin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah ya ce la yakunu la'anuna shu'afa wala shuhada'a yawmal qiyamah. Masu yawan zage-zage ba za su zama shaidu ba ranar tashin alkiyama, ma'ana za su tashi mutanen banza. Akwai sana'ar da sunanta wai ka zagi wani, ka zagi wancan, ka zagi wancan. Yanzu akwai in zagi wani abun a zo a gani ne, akwai wanda ya cancanta a zage shi a cikin bil adama irin su Fir'auna, tunda ai karshen barna ya yi ta, ba ya ce shi Allah bane, shine ilahu, shine rabbu, du ya faɗa, ana rabbukumul a'la, ya faɗa ko? Ya ce kuma ma alimtu lakum min ilahin ghairi, yace ni Allah ne, ni abun bauta ne, ni nake muku komi. Amma da Allah ya aiki annabi Musa, ko me yace masa? Isa ba ila fir'auna, إنه طغى فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى. yace ka je wajen fir'auna, ya yi dagawa kai da dan uwanka Haruna, amma ku faɗa masa magana layyinan mai sauki. Shi da kafircinsa ma ya bayyana, shi da yadda awar ilahantaka. To mu je, an yi rawa ka faɗa an yi rawa, me sunanka a musulunci? An yi ba daidai ba, mu a Misau ba mu san an yi ba ma. Kai kana gonarka a kabuski, wani yana kalanansa, wani yana can buskuri. Sai ka hau gidan talabijin ko ka hau abin aka ɗauke ka a hoto social media, ka ce
wannan mutumin ya yi rawa, wato yanzu kaka kana tallancewa an yi rawa. Allah ran ma'aya innal ladina yuhibbuna أن تشيء الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب شديد في الدنيا، لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة وأولئك والله يعلم وأنتم لا تعلمون. إن الذين يحبون أن تشيء الفاحشة دون da suke so a yada mummunan abu inji Allah alladhina amanu ko a cikin masu imani. Malamai sun fassara waɗannan fassara guda biyu. Muhammad Salih Usaimin haka yace innal ladhina yuhibbuna an tashi alfahishatu, masu son alfasha ta yadu fil ladina amanu a cikin masu imani. Yanzu misali ga masu imani a nan gabana, sai ina son alfasha ya yadu a cikinsu, ma'ana wani mummunan abu da su suna zaune salum alum sai kawo musu abu. Su ba san komai ba sai karatun Qur'ani, sai sallah, sai tafiya aikin haji, sai in kawo musu wani abu na alfasha a cikin masu imani kamammu masu mutunci masu kima, sai ka zo musu da wata magana ta alfasha fil ladina amanu. Ko kuma waɗanda suke so su yada alfasha game da masu imani. An gane wannan game da din shine kamar yanzu wani sai an duba wani alaramma ko wani limamin wata unguwa ko wani shugaban addini sai a ce ya yi ciki a wata. Shine alfahishatu fil ladina amanu, masu son su yada alfasha a game da masu imani. Kasan sai wani yayi ai shiru, wani yayi ai shiru, to mu dauka shi wancan din yayin. Akwai abin da manzo Allah ya faɗa, yace aqilu zawil hayati asaratihim, yace in mutum kun san shi da mutunci da kamala, sai wani tsautsayi, wannan fa in yayi ma sai wani tsautsayi ya sa wani abu ya faru, to ku daga masa kafa. Tsautsayi ya zo, ba ya yi daidai ba ne, amma tsautsayi ya faru, ba haka aka so ba. Amma da an ce wani limami ko wani ladani ko wani mai da'awa wani abu ya faru, ta ce ai ko aka ce dama, sai a ce ai daman irin waɗannan kaza ne. Haba malam, tun da aka haife ka fa baka taba ji yayi wannan abun ba, sai ranar da ka je sau ɗaya a shekaru. To Muhammad Salih Usaimin ya ce wannan ne masu son su yada mummunan abu akan mutanen kirki. To yanzu mutumin kirki mu ɗauka wani tsotsayi ya sa kamar yadda wasu mutane suke yi. Ai ana samun masu yin, ana maka ganin mutunci sai ka je fadar shugaban kasa a ga kana rawa a gaban Bola Tinubu saboda za ka sha kuɗi. Ko ya sha, ko ka sha, ko ya sha ne wani ce. Ina jin baya nan ai. To yayin, ina nufin yayin ma don a ji daɗin musu, to ka ɗauko ka haska a duniya ka ce ga wane yayi kaza, ba shi kake batawa ba, abin da yake representing kake batawa. Ce yasa nace maganar tana kasafa da kace malam din, kaga batanci ne, batancin kuma wa addini. Saboda haka irin waɗannan mutane maganganunsu su ɗauko sunan wani su ɓata shi, a wani ana ga yana da kima su ɓata shi. Zan yi wata magana kaɗan insha Allah. Sai alkalamu fi ma la ya'nihi, magana a cikin abun da bai shafe shi ba, shine irin wannan ɗin. To yanzu kai ra kana inda kake Katsina ko Kano ko Abuja, me haɗa ka da malam na ruwanka da yayi rawan, kai baka yi rawan ba ne? Ha, kana maganan ma lokacin kana rawan fa kuma mutane hakan wai wannan abin wai ya burge su. To rawan in aibi ne kai ne sa kai? Ha, ai mana za mu zo wurin ai, kai da kake rawa da matarka ba ko ba ka bane? A'a,
wannan ya yi rawa shi kadai, kai kuma kun yi rawa ku biyu ko kun uku ko kun hudu, sai ne misali haka ne ba mu haramun ka ba, shiga abin da bai shafe ka ba. Na ƙarshe almira'u wal jidal ko wal jadal, in irin wannan ya faru to sai a tsara kuma jayayya da musu ba ka ake yi yanzu. Ka san mu ma an raba mu gida biyu, akwai masu cewa wallahi ni ma dai ban goyi bayan malam da ya shiga siyasan nan ba, mu ka gan mu mun goyi baya ba 100%. Wato rashin adalci ne. Wai in malam isa alikan ba bayan minista ba ne? Da Allah me ya qualify ne ya zama minista? Farfesa ne ba? Islamic studies? Arabic? Computer ba? Profesa ne ba a computer da yake magana, amma sai ka ballake duk wannan farfesancin sai ka tafi layin addini, shi kadai ka gani kai. He worked very hard. Ko? Ya yi digiri, ya yi masters, ya yi PhD, ya sa ya zama professor. Ka kalli wannan layin mana. Ka san a lokacin da aka kai sunan Isa Ali majalisa, wai a tantance shi, sai aka ce wai ya taba cewa shi yana goyon bayan Al-Qaida su Usama bin Laden. So akan wannan bai kamata a binan ɗinsa ba. Kuma ya zama ishu. To mu dai farfesa ne a kwamfuta, kuma wannan yanzu wanda yake da farfesa misali in ya nemi gwamna laifin mu yayi maka, shi ba dan kasa bane. Amma na ji daɗi saboda an ce da aka yi wannan hardin, sai wannan hardin ma fa ma za da illa imanan wa taslima, sai abu ma ya ƙara armashi. Ni ai ba don an rufe canja wurin zaɓe ba, da na canja na koma Gombe. Mu ne ai abin zama ana zaɓa, kana zaɓa mutane ma su je su ci ubanka. Ha? Ko ne da ciki? Sai kai abun da dalili ma da hujja la'ada waje. Kuma an yi waɗanda ba musulmai ba barkatai tun tale-tale suna yin waɗannan mukamin fa bai zama ishu ba, sai yau wai a gunmu ne wannan ɗin zai zama ishu a gunmu. A ce to sai aka yi raba kanmu, a ce wallahi ma dai bana goyon bayan malam ya shiga siyasa. Don me? Saboda siyasa iskanci ne? In siyasa iskanci ne kai ne za ka ke shiga? Kai dan abinan na kenan? Ko? Ɗai mana kenan? Ina juji abba kolo da Allah. To akwai abin da yake faɗa, kowa ya san juji abba kolo ɗan siyasa ne. Akwai abin da yake faɗa, ni na yarda da shi 100%. Ya ce wai ana sai a ce wai in siyasa, shi in za ka yi siyasa sai ka zama munafuki, ka yi ƙarya, shi ne mandan siyasa. Ya ce shi bai yarda da wannan ba. Ya ce in za ka yi kawai ka yi tsakaninka da Allah. In ka ce kaza ne ka yi kazanka, abubuwa ne da istihadi yake shigowa, me ya kamata in yi, ina ya kamata in tsaya. Ya ce shi bai yarda ba. Ya ce ka faɗi gaskiya, saboda shi musulmi babu abu a rayuwarsa da za a ce wa musulunci bai yi maganan ba, babu. Ko a ce wai a yi suspending musulunci a wannan lokacin. Har yanzu mun kasa wannan ka'idar, da a gane wannan ka'idar, kuma kullum ana faɗa mana. Ya ce shi ma bai goyi baya ba, wai me yasa bai goyi bayan ba? In yi kokari sai ce maka saboda wai za a ci mutuncinsa. Yanzu da Allah wanda yake da'awa ta Allah da Annabi bai shiga siyasan ba a ci mutuncin nasa? Ha? Akwai wani waka da aka yi na Muhammad Kabir yana rawa, waka gara ba da wanda ko mai wani waka ya dan dade ga hotonsa wai yana rawa, ko kuma ga sunan a Turai da su da Balalau sun kama hannun mata. AI fa to wannan din su takarar ne suka yi. Misali akwai malamin da ma aka ce yana su mogalin din kayan mutane, malamin addini
siyasa ne ma shi to ni a ganina in kana da'awa kana wa'azi idon ka kunnen ka rufe shi damun in dai ka shahara musamman ma irin su farfesa Isa international scholar me baka ji ba abin da ba ka ji ba a wa'azin iya layin wa'azin kawai ba abin da ba za ka ji ba ai an saba baka ga shi baya magana ba ai ba shi sa alaikum shi wa kafallahu almu'minina alqitala shi baya magana ma ni ya burge ni ai kuma ba za ka masa barazanar wai in ya shiga siyasa za a ci mutuncinsa ba in bai shigan ba ma za a ci mutuncinsa sa mai cin zai ci ko ba haka bane yanzu Dr. Idris Abdulaziz me ba masa ba takara yake yi ne to maganar ba wai ka shiga siyasa ko baka shiga siyasa bane magana ce ta mutum ra ya ne ya ci ma mutunci kawai shine kawai maganar na wannan ne kawai fa an baka kuɗi nawa rai amma mun ji daɗi kar wani ya raba kanmu wai wani ce shi yana goyon baya ko baya goyon baya wannan harka ce ta individual differences abin da ake ce musu alfuruqul fardiyya kowa ya gani ya kamata akwai wanda wani abu baya burge shi akwai wanda wani abu yake burge shi ba wuce wannan ba abu ne mai sauki kuma abin da za a iya yanzu malam Ibrahim in ka je gun yan siyasa ya ce kai malam Ibrahim kai ba dan siyasa bane kuma fa duk ƙarya ce siyasar a wani makaranta kai din ka je koya a ina ba mu abu bane har ne fa kawai ka ce kai shiru ba kai ba dan siyasa bane dan siyasa me dan siyasa ina dan siyasa Rabaran Moses a dasu waɗanda zan iya tunawa wani gwamna da yayi lokacin su Dahiru da bane ko ina jin a abu ne Rabaran Moses a dasu kada da kaji wannan kasan ba musulmi bane Moses ba Moses ba Reverend Father Moses a dasu shekin harna kenan shi saboda Christianity ma aka ce government house ma sai sadaukar da ita wai shi ba zai shiga ba ya masa yawa a yi asibiti a mai da wurin asibiti da su dole ya ne ba wanda ya ce a'a wani ne yadda ba malaman addini suna shiga siyasa dole ya ne na'am osib ka sa akwai sabani banjo ne ko bajo osim bajo ko farfesa alo san sannan kuma pastor mataimakin shugaban kasa fa yayi wanda daga an yi harma shine rabaran fa amma shi sai a ce a no a professor in law a senior advocate of Nigeria a kaza wannan kawai ke faɗa ba wanda yake jingina shi da wancan din kuma kai ma ka yi shiru a arewa sai ɗanka ya fito wai kana maganin cewa ya tsaya a karantarwansa kawai har za ka ji mutum ya tsaya a karantarwansa kawai ya zai tsaya a karantarwansa bayan profesa ne and professor not in Islamic studies not in Arabic not in even religious studies professor computer science mai tsadan mai wahalan kuma wai shi ai sai ka ce nasa 10 da 10 ne sai dan gata ga boko ga arabi shikenan sai ya mora inda aka zo inda boko zai amfani sai ya yi bokon ya hau kan professor sa ya ci ya yi wa daga abusa ba fa wani aibi a ciki amma non issue kamar da shi issue wasu suna cewa ba sa goyon baya wasu to kowa ya ce baya goyon baya ra'ayinsa ne wanda ya goyi baya shi kuma shi ma ra'ayinsa ne wani baya sha'awa wani ba ma baya addini ma amma he is not interested in politics ba haka suke wada ba kace shi baya sha'awan siyasa wani kuma yana yi to wani yana son tuwon biski wani kuma baya so ba shi bane wani yana son wani kuma baya so haka za a tafi ba sai in ce shikenan tunda ni ina son kuka kai ma dole sai ka son kuka no ba haka bane ya ga zai iya ne
ai mu ba mu ji daɗin abin da Inuwa Yahaya suka yi ba. Ana ɗaukan abun nan a baiwa wanda bai cancanta ba ma, ka bai farfesa mana. So mu wannan abu ma muna tare da ita kamar yadda na faɗa 100%. Ai a shekarun nan malamai suna sako kai, da yake malamai yanzu sun zama independent. Ba wani wanda yake jingine a jikinka. Zai iya abin nan ɗin kansa. Ibrahim Khalil yanzu ma yana takarar gwamna a Kano, Malam Ibrahim Khalil. Allah ya saka wa dan barke komanda. Ka san dan barke komanda ya ramma. Dan barke komanda ya ce shi yasa kowa ya fito Ibrahim Khalil zai yi. Ci Ibrahim Khalil yake. Da Allah ai haƙuri ba wai tasliman jadaliyan ne musu a sallamawa na don a ji daɗin musu. Yanzu mu ɗauka iya abin da kake jin tsoro Malam Ibrahim Khalil in ya hau ya yi shi ne ya yi rashin nagarta. Kuma na yanzu mashi din suke yi kuma a hakan kuke bin su. To tun da ya ga da yana karantarwa yana su muwa ɗa Malik su sai lana Abu Dan ku bar shi da shi na yi. Misali Ibrahim Khalil ya yi ya ɗaya gwada abin nan. Dr. Bashir ba? Dr. Bashir Sokoto shi kuma wani ne ya zuma shi. Yadda abun nan da shi ma zai iya nema tun da shi ma ɗan Najeriya ne. Zai iya takara yi. By virtue of the Constitution of the Federal Republic of Nigeria. Zai iya takara. Shi da wani ya taɓa shi damar da dan kuɗi a maransa. Sai ya ce a wurin karatu ya yi declaring ya ce jama'a ina sanar da ku zan yi takara. Aka yi ta kabbara, to kabbaran kansa ba sadaka ba ne? To sai a ce wai ina ruwanka. Kuma za ka iya komi. Dr. Jabir na hula shi ma Sokoto ne. Kwamishina ne yanzu. Kwamishina ne. Kuma ana garawa don zai turanci yadda yake so mala. Zai turanci kamar jakin Ingila. Ka taɓa jin Dr. Jabir yana turanci? Abun sha'awa mala. Abun daɗi me kace? Very good. Gaskiya ne. Ministan ma political appointment ne. Yanzu wani barazana ne aka ga kamar zai yi wa wani. Sai aka ce to bari a baiwa wani kuɗi ya bata shi. So kai na bayan fagen mamun sanka. Gaskiya ne. Political appointment ne ministan. Kuma kana yaba masa a lokacin. Kana yabonsa ga boko ga malam ya san boko ko ga kaza ga wane ne. Kuma yanzu ya dawo ai daga nan za a gane magana taka da biyu. Wani bai sa ka ba. Kuma za ku fito dukan ku biyu. A'a. Farfesa. Kuma kaga ba wani mulki da shugabanci da yace kala akan wannan saboda wasu suna jin daɗi. Wani yana jin daɗin abu. Shikenan ana tafiya a haka mu muna ba ma rena ruwan shuka. In abu alheri ne duk kaɗan ɗinsa muna so. Yanzu shari'ar Ahmad Sani Zamfara bai tada kurwa Zamfara fa a roka muka je daga Misau har Gusau a cikin roka. A cikin rokan ma a gasa ba ka ganin waje an yi belbela da jin Misau a kuka dinan mu ko bakin kasuwa ne aka tada mota har cikin Gusau muna Allahu Akbar. Ta ga ta wannan shari'ar ta political abinan ne ka san yadda aka yi faɗa da wannan political shari'a ka san waye ji hira da aka yi da shi gwamnan daga baya kwana-kwanan nan wasu maganganu da ya ta yi irin barazanar da Obasanjo masa ko ba haka bane a in babu a hakan ya za a yi musamman masu nagarta a cikin mu ai babu yace Obasanjo ya motsa ya bude masa wuta an ce a dakatar an ce ma in an je bude kaddamar da shari'an a bude mutane wuta mu kuma muna cikin roka a gasa aka ce a bude wuta wai a mutane shi bai na gama na wani ake ba su fasin dokar ba don a ka'ida sai sun yi fasin doka sai gwamna ya sa hannu shine ta tabbata sai suka ce su ba yace a ku sa in yace in ba ku saba wallahi ban hada ku da mutane yace aka tafi mutane ba san me ake ciki ba an jera jami'an tsaro an yi waye mun muna nan a dandazo a filin kaddamarwa ana Allahu akbar har gwamna suka zo da su saka rubuci yace da ya hau dandamal ya duk jama'a iya ganin sa
ana Allahu akbar Allahu, har suna da yace to ba gudu ba ja da baya. Sifika ga mazo kwace kanka. Sifika yace ana kawowa za mu fasin dinta. Yace ni kuma wallahi zan sa hannu. Ka san an yi mutum a Abuja kan wannan, an kira gwamnonin Arewa. Yace a lokacin da shugaban kasa yayi bare-bare wa ya san abin da ya sha lokacin. Sai wani gwamna shi ma jikin zakaminsa ya tashi. Ibrahim Kure, Niger State ba? Who is that? Baban gidan Aliyu ba. Kure. Abdulkadir Kure. Yes, shi ne a lokacin. Injiniya Abdulkadir Kure, shi injiniya ne ma. Sai tashi, ya ce Obasanjo, kaji da Hausa, ya ce yanzu nan zan fita, kuma wallahi in na fita zan je gaddamar da shari'a. Shi tasa ba ta irin Ahmad Sani bane, Fire Brigade Afro ma ya mata. Shi daga wajen Obasanjo yayi waya, yace a tara masa yan jaridu su Malam Umar Babiyo. Yace ya gaddamar kawai, tun kafin ya sama yace ya gaddamar. Ba haka yi ba? Yayi bambami, wannan sai Obasanjo ya tsorita. In baka san wannan siyasar ba, in baka san wannan yaren ba. Don a tun a lokacin muka sallama. In abu ya zo, in za a rage a cikin 100 a rage 10 muna so. Shi ne suka yi. Da bayan bin kaje kotu a Misau sai a ce area court Misau. Area court. Har yanzu ma wanda bai san dawar garin ba ya kai sai ka je yana cewa area court. Ba area court ai. Mu in Bauchi state is a Sharia state. So upper Sharia court. Upper Sharia, that Sharia must appear. That is the law. Obasanjo sai ga abun zai ɓaci ba, aka ce ku bar su. Don an ƙara tabawa ma kuma du Amir Ma'azu ma zai bullo. Kasan shi ma ɗan takife ne. Mu'azu namu ba, ɗan takife ne. Ai daɗin tarbiyya kenan, inda tarbiyyanka da ɗan abinan ɗinka, sai ka tafi wani wuri kai kuɗi. Daga ran da aka ɗan ma injection haka, kulorofin za a ma guda ɗaya kawai, sai ka ji ka amma bayi, sai ka taso. So Amir Ma'azu ba suna MSS ba? A ABU Zaria. Kuma akwai wasa irin gudunmawar da suka bayar na abun. To an raba hankalin mutane, wai wani ya ce ya goyi baya, wani ya ce bai goyi ba. Kar Allah sa ka goyi bayan, kai din waye? Ha. Professor. Kuma wasu aka ce wai ai shi bai cewa ne ba, ya ce wai ai fantsami ya ce, da Allah malam kar ka mai da mutane mahaukata. Kai da kake rawa ma da matarka. Wai bai kira suna ba. Kuma da ya ga reaction ne ba. Wai ai ba kiran suna yayi ba, rara gefe ne. To rara gefen ya halatta ne a musulunci? Me yasa zaka yi rara gefen? Mu abin da kace malam ma yanzu maganar ba wai ta maganar Isa Ali bane. Ba maganar Isa Ali bane. Maganar ta malam din da kace ne mu. Wannan malam da ka faɗa. Kuma mutane sai a bar shi. Kuma gobe mai a ce ai rara yana burge mu. Ai rara yana kaza. Me burge mu a ciki? Kudin da rara yake da shi naka ne? Naka ne? Zai baka? A saboda Allah, naka ne? Na ruwanka da shi. Ha, kudin nan wani lokaci kayan mutane duke daga cikin abin da mutane za a dauka ana bayarwa ba. Kana ganye je gaban Bola Tinubu tashi yake yi ya tsaya. Ya tare shi. Ko ba gani ba? Who is he? Kuma in kai malami ina wani malami a Misau. Yanzu chief imam na Misau ya ce da je ga Bola Tinubu haka zai dawo. Ko waye da yan nema ni security advisor na ko Nuhu Bado ba zai gani ba sai ya dawo a ce kai wannan ina zaka je haka za a gaya ma ba reni bane a Najeriya mala a Najeriya kuma wai hakan ne wai babba zai je ya zama babba baya ma sha'awar musulunci ba zai iya protecting kowane interest na musulunci ba ai na faɗa ba ma jin daɗi yanzu abin da yake faruwa kwanan nan mun je wani mitin a Bauchi ake cewa to an fara faɗa ba ke yi wai muna ana kabbara wai an fara sallah ana sallah a masallaci a cikin Tafawa Balewa an yi tafsiri a Tafawa Balewa fa ba kai saka je kai sallan juma'a ba ko ka kira sallah a yi abin nan ɗinka why coci nawa ne a Misau yanzu
shikenan sai a ce a je a yi baragada a ashe mu ne muka san darajar mutane. Don shi Qur'ani da ya zo maganan daraja ba fa malam wane ya ce ba, mutum kawai ma ya fara kira, wannan mutum din ko ba musulmi bane. Wala gad karramna bani adama, كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على العالمين ala kathirin. وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. Jayyid. Wala gad karramna bani adama. Shi ma ba kana fasara ba ko? Allah ce mun karrama bani adama. Kai kuma kana waka, kana cin mutuncinsa. Mata suna waka, suna cin mutuncin mutane. Dama an saba. Cewa ne yayi kaza, wani an ganshi yayi kaza, kafansa kaman kaza. Why? Babu dalili. Kuma abin da kai mu a madadinmu muna Allah wadarai da abin da kai. Daga kusan ƙarshe muna aika maka ko muna aika muku sako. Na ku zauna ku yi nazari, ku yi karatun ta natsu. Ka ganka? Ka ganka? Wallahi wata rahan daina faɗan sunan kama. Sunan kama. Allah rama wa mannu amirhu. ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون. Ana tuna makoma. Allah ya ce duk wanda muka raya shi yayi tashe yayi yayi yace nunakkisu fil khalqi zai dawo gasa. Zai dawo gasa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace haqqun ala Allah, haƙƙi ne akan Allah, martafa a shay'un min ad-dunya, ba wani abun da zai yi tashe a duniya illa wa ba'ahu Allah, sai ya faɗo. To ni ina ga abun kamar zai faɗo da wuri. Ka san wannan koyin ya faɗo fa fashewa ma zai yi. Sai ya fashe ya abun fa yana wucewa. Yayi ne. Da fa yayin waɗansu ake yi. Aka zo yayinka, kai kuma ka kasa karatun nan din, ka kasa gane abin da ya kamata. Jama'a, mu daina celebrating din su. Mu daina jin wai sun burge, ko mu daina jin mun saurari. Ai ana haka a ƙasashen musulmai. In wata kamfani, ya kamata mu koyi wannan tarbiyyan fa, ko kamfani ne ta yi wa musulunci wani ta'addanci, sai a ce jama'a, 'yan garin Misau, kar ku sake sayan leda iri mai suna kaza. Kar ku sake sayan yadi mai iri kaza. Kar ku sake sayan lemo mai iri kaza. Sai ka karya su pom. Mutum ne yana rawa da bazarka. Kuma ya kasa gane karatun ta nutsu. Yau yana ga yana sama, yana ɗaukaka. To wata rana zai dawo kamar ba a yi ba. Ba haka wasu suka ce ba? Ababa nawa suka wuce waɗanda yau kamar ba a yi su ba ma. Har na mutanen ma. Yanzu in jininka siyasa ne da kana jin za ka iya fidda kuɗi ka bayar a ci mutuncin wani misali, ba 'yan siyasan ne a baya waɗanda yanzu an daina faɗansu ma. Suna nan fa da yawa, kuma ka san wani abun daɗin ne, wasu ba suna yanzu na rantse da Allah in ka ga Obasanjo yanzu, wallahi ka ji tausayin sama. Wannan Obasanjo namu fa. A ba ɗan Najeriya ba ne, Obasanjon Najeriya. Saboda yanzu ba mulki, sai ga yana tafiya zai ma tuntuɓe. Yana tafiya kai kawai baya gani ma. Ya zama Allah sarki. Yanzu wannan Allah sarkin kai ma so kake yi, sai an bar ka zama Allah sarkin. Bare kai Allah sarkin ka ma ba zai daɗin gani ba. Yace kazani. Kana tafiya, wannan tafiya da ɗan sandan kai ka manta ta balogun ne? Ka manta abin da ya same shi? Ta balogun Inspector General of Police ba. Su ne lokacin ake kaza, an za a yi zaɓe, a yi wane ne, a yi baragada, a yi wancan. Su ne jami'an 'yan sanda, shi ne mai ba da umarni. Amma sai da aka zo
ɗan ƙaramin ɗan sanda tafa balogun zai shiga mota yana su mutuwa zai faɗo yana ingiza shi ya shiga mota tafa bare kai mawaƙin banza kuma wasu ma suna binka wasu mata ne da Allah ya ce wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula wannan fa yana cikin wasiƙar jama'a shi yasa ka san in kai magana sai ka manne ta da aya sai ka wuce don dadin abu shine ita aya ba yadda za ka yi da ita malam wagarna وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. yace ku zauna a gidajenku mata ku zauna a gidajenku matan liman ku zauna a gidajenku matan ku zauna a gidajenku wala tabarradna tabarrujal jahiliyatul ula kar ku yi fita irin na jahiliyan farko wa qimna salata kuna sallah kin san farillan sallah tukun misali wa qimna salata wa atina zakata kuma kuna bada zakka wa dina Allah wa rasulahu ku bi Allah ku bi manzan Allah me bin Allah me bin manzan Allah a ki zo cikin mutane kina rawa da mijinki yana miki rawa kina amshi saboda za a baka kuɗi ba da kuɗi yana da ƙarshe fa shi mai ba da kuɗin ma ai yana da ƙarshe mutane nawa malam suka ba da kuɗi daga baya kuma abun nasu ya lalace ku za mu zo wurin malam kidir za mu zo wurin ga ta nan a rubuce ku mata ne da kuke da'awar musulunci to duk abin da kuke yi nan yanzu haka musulunci ya ce ku yi ga abun magana a gindinka kana maganan na wani mu ai mun faɗa ni ka ganni ba wani takarar da zan yi na komi amma duk wani malamin da ya fito takara kuma zan goyi bayansa ai fam aka je na sayarwa malam da ba mu saya sai to sunna ba a cashe malam ayi aya ayi wa'azi ko ba komi ai musulunci ya ɗaukaka ko profesa Mansur mu ma muna da profesan ai kuma ka kai ka nemi duk abin da suke nema wani ka fi shi takarda ma ina qualification ne wai sai mutum ce a'a wai ba layin ka bane me layin nakan me ba layin nakan ba siyasa ko kowa zai iya ka ganka kana zaune yanzu a gidanka ne ya dauko ka riga ma sai a sama sai a ce ka zama kaza haka ake ta yi ba mutum ya zo ko turanci ba zai iya ba ni na san wanda jawabi in zai rubuta in za a rubuta masa da Hausa ake rubuta masa karatun turanci amma Hausa saboda bai zai iya ba yanzu in foundation ne sai a sa Sean din ya sa SHAN Shan ni na san mutumin sai ga paper haka yana karantawa foundation alhali abin din rubutun Hausa ne da haka fa ake tuka malam ga yan dukan gato ma suna nan kuma mutanen mun nan aksarin malaman nan duk wani malamin da kaga ya shahara har ya kai ya fito a abinan na siyasa zaka samu kuma material ne wallahi duk abin da wadancan din za su yi zai yi har plus sama da nasu ma amma kawai saboda hasada da kin addini da fada ni na tabbata ba shi kadai bane akwai wasu a ƙasa kuma za su fito yadda ka bar kowa ya kada tasa shi ma haka bar shi ya gwada mai son sa ya so shi yanzu kai baka ji kunya ba an ce min bayan yayi waƙan nan ma ɗaya har nan da bidiyo ne kowa yayi waƙa shi kuma yana masa abina
kuma ba musulmi ba, da Allah baka faɗi ba nauyi ba, ko bai faɗi ba nauyi ba ga can a can. Misali, wani ne abin kunya ne mana. Kuma in an ɗauki waƙar ka 10 za a samu 6, 7 ko 8 duka kana cin mutuncin mutane. So it's about humanity. It's not about Professor Fantami. It's about the whole of humanity. Mutuntakan kawai ake magana. Na magana samun cin mutuncin mutane. Ai ka yi wani. Ka aibata wancan, ka aibata wannan. Duk wanda yake yi aibata mutane da cin mutuncin mutane zai wahala ya gama lafiya. Ai Allah ba zai bar shi ba. Ba Allah ne ya ce Allah ran ma'ayan da ya karanta ɗazu. menene yuhibbuna an tashi alfahishatu fil ladina amanu lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah fid dunya. Allah ce zai musu azaba a duniya. Me azaban duniya? Na'am awwalu me azaban duniya? Walaganci da takeici da talauci da rashin lafiya. Azabun alimun fid dunya wal akhirah. Wannan din ina so saƙo ne a rubuta shi. In ba a tuba ba don shi musulunci da an tuba kuma tuban gaskiya shi kenan. Amma in ba a tuba ba za a ga abin da zai faru. La illam yantahi al munafiquna wal murjifuna fil madinati lanudiyannaka bihim. Ka ballake wani abu. لئن لم ينتهي المنافقون والذين في قلوبهم مرض أي سنة كلمة معي والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا ملعونين sake daya ka san mal'uni ayi ka han daga la'ana ne ko la'ana yal'anu la'inu wa yal'anuhumul la'inuna mal'un wa shajaratul mal'unata fil qur'an mal'ununa jam'u muzakkar as-salim mal'unina jam'u muzakkar salim mansubun li'annahu hal. Allah ce mal'unina, Allah ya tsine musu albarka. Suwa munafukai, suwa masu cuta a cikin zuciyarsu. La illam yantahi almunafiquna, Allah ce in munafukan ba su bari ba. Kaga balaga anan. Yace in ba su bari ba da munafukai da masu cuta a zuciyarsu, da ƴan guduri tsoma, ƴan kayi kawo fil madinati a garuruwa. Ka san wani yana mahaifa shi ma wallahi shi ma bai ga fa'idan wannan abin din ba. Gashi ya ji ya sa ana zagin addini. Ai in bai yin ba ma da mai zagin addinin ba zai daina ba. Sai Allah ya ce in ba su daina ba, in ba su daina me ba? Ita an rike la illam yantahi almunafiquna. In munafukai ba su daina ba. In an ce in baka daina ba kuma ya kamata a faɗi me zaka daina. Ko yace mal'unina tsinannu ne aina ma suqifu ukhizu wa qutilu takatila ka san qutilu takatila yace Allah ya tsine musu yanzu wanda Allah ya tsine masa albarka me sakamakon sa wa man yal'anillahu falan tajida lahu nasira wanda Allah ya la'ance shi ba mai taimakon sa. Iya gadarar ka dai shugaban kasa ne, shugaban kasa kuma zai sauka zai sauka dama kaga da kai rake tafiya. To in an yi sauka ka ina gobara ta zama daga teku kenan. Saboda Allah kuma kuɗin nan kuna jinginuwa ma zuwa ga almajiranci da karatu da abin nan alqur'ani. Amma ba ku da sana'a sai ka ci mutuncin wancan ka ci mutuncin wannan. Ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace maka al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi.
musulmin kirki, musulmin gaske shine wanda musulmai suka kubuta daga sharrin bakinsa da kuma sharrin hannunsa. Baki shike yanka wuya. Musulmin kirki baya cin mutuncin musulmai, mutane yan uwansa. Ka yi wa wancan, ka zagi wancan, ka aibata wancan, su kuma abokanan zamanmu kowa ba kai so gum. Kun shiru, kuna dariya, kai kana waka kana balle kamar misali za a baka kuɗi. Wannan ba fa shi kaɗai ba ne, duk mai waƙar da zai sa mutane a gaba yana ɓata su. Yana daga cikin abubuwan da ba laifi ka wasa gwaninka. Babu laifi. Sahabban manzan Allah waɗanda suke masu rera waƙa ko na yaƙi ko na ziga ko na kambamawa, ai sun yi sai. Wasu sun yi wa manzan Allah irin su Hassan ibn Sabit, wasu sun yi wa musulmai gaba ɗaya, wasu sun yi wa musuluncin ma gaba ɗayansa. Ai ba komi, ba ka ji amma a waƙar su ba cin mutuncin wani. Su Hassan ana ga kamar za su iya tarwatsewa su gudu su bar manzan Allah in ana yaƙi. Sai ce ya ce menene fa inna abi wa walidahu wa irdi li irdi muhammadin minkum wiqa atashtumuhu wa lasta lahu bi kuf'in. Shi yana yi ya girgije amma kuma ba wani batanci, ba aibata halittan wani, ba wani abin amma duk mawaƙin da zaka ji zai ce wani mai kama da kaza, ko yayi kama da kwado, ko yayi kama da kaza, tafiyarsa kamar na kaza, kazansa kaza ne. To wannan mawaƙar banza ne waɗannan, kuma su ne wasiƙar take magana a kansu. Ka buɗe bakinka kana faɗan komi, ka ɗauka ya wuce, kuma za ka haɗu da Allah. Mu sai yanzu ne ma muke jin cewa yanzu ne ma fanta me ya kamata ya je ya nemi gwamna. Kana farfesa baka nemi gwamna ba? Waɗanda ba musulman ba suna kawo cappa, suna kawo mubaya'a cewa su haka suke so, a je kawai. Su bari a yi zaben su gani. A bari a yi zaben. Ai, wanda ya sa su yana rigar tsakani. Yana nan a rigar tsakani. Zai fito. Dama Allah ya san waye. Amma zai bayyana. Ni fa masu mugami irin gwamnoni ko ministoci ko advisors ko commissioners ko wane ne wala su jira kansu. Akwai gwamna da ya yi gwamna a jiharsa bayan ya sauka da shekaru, ya rasu ma yanzu, amma yadda aka zo aka killace shi a ɗaki aka rufe shi saboda yana kukan abinan. Kukan kura, kuma ya munna kurar dama, shi ya munna kura. Wai zai takara sai boka ya ce masa ai ta samu kura da ranta sai a bulle ta a cikin ƙasa tana raye tana abinan. Wallahi tallahi kafin ya mutu rufe shi ake yi yana ihu. Kura ko dama shanin ta iya akwai ihu a ciki. Nace yan je lahira haka ma. Ba shi ne lahu azabun alimun fid dunya din ba wal akhirah. Kuma ya mutu yanzu an manta shi ma. Irin saffan mutane ba su san shi ba. An manta da shi. Ko sunansa aka kira wani bai san shi ba. Kuma zai je a yi bayanin labarin kura. Ka san shi Allah baya mantuwa. La yadullu rabbi wa la yansa. Kurar Allah yanzu za a je a yi bayani. Me yasa ya kashe ta? Saboda Allah bai yadda ka kashe ba tare da wani amfani za ka yi da ita ba. Wannan is un-Islamic, uncivilized, barbaric. Amma mu saboda wai zai mulki. Kuma ka san wani abu? Falle ɗaya ya yi. Haka abin ya masa yawa. Ga falle ɗaya, ga biya kura, ga abubuwa. Ga tambayoyi. To inda har ana irin wannan abun malam, wani kuma yana nan ɗin ma kamar baya nan. Yana nan yana raye bai mutu ba, amma kamar baya nan. Wani kuma yana nan yana ba shi da sana'a yanzu sai kwaram. Kwaram sosai fa malam, ful ɗan kwaram. Ka san ba ful ɗan kwaram
ka sa mota a manka da ƙyar ka je can baka samu wanda ka je gunsa ba kuma manka ba zai dawo da kai ba. Ƙarshen tsiya kenan a kwaron. So kar ka yaudari kanka da ɗan abin da ake baka. To ni wannan in zai tubo shi wannan mai waƙan in zai tubo ya zai yi nema. Sai na zai faro. Misali mu ɗauka ya zai tuba. Istighfari ɗaya. Ai mana. Istighfari. Na'am. Sai ya dawo. Kuma ka rasa ga abun zagin ma baka zaga ba. Ai ka bar abun a baya. Ka bar abun a baya ai. Duk wanda zai rika bibiyan waɗanda suke da daraja, wai su shi damuwarsu matsalarsu kawai zai nema ya yada. Wallahi ya rasa sana'a. Ya yi asara. Ya rasa sana'a, ya yi asara. Kuma kamar yadda na ce har yanzu kafin in dakata, don Allah in dai musuluncinmu da gaske ne, su daina burge mu. Don in suna burge mu to ba za su daina iskancin nan ba. Amma yayi ka yaba, yayi ka saya, ka yanzu mun mai da wayan nan kamar Allah ba zai tambaye mu akan ta ba. Na rantse da Allah wayar da kake hannunka sai Allah ya tambaye ka akai. Thumma la tus'alunna yawma idhin 'anil na'im. Sannan fa an tambaye ku duk akan abin da Allah ya baku na jin daɗi sai Allah ya tambaye ku. Allah ya baka waya, yayi abun ka ji daɗi ko an yi Quran ko ka yi wane ne. Wani ma haka shi bai san hawa bai san sauka ba. To ni wallahi a ra'ayina ni ma ban da wannan ra'ayin abin ne. Ko malami ne ya faɗa sai mu ce ra'ayinka ka faɗa kai ma. Mu kuma muna da ra'ayin yi. Ko waɗanda malaman ne masu ginginuwa zuwa ga almajiranci sannan kuma suna shiga abubuwa na abin da ya shafi shugabancin. In shugabancin nauyi ne wani baya so, wani kuma yana ga duk abin da zai je ya rage komin kaɗaninsa na rayi a ga kamun ludayinsa shi ma. Kuma gaskiya ne, amma da ka taɓa sai a ce maka wai ba layinka ba ne wai. To ina ne layin naka? Sallah ko? To in layinsa sallah ne, shi kuma wancan layinsa ba sallah ba ne kenan. Ko? Ta ce, malam kuɗin ma kuma? Ha, kuɗin me? Kaga yadda mutane suke, to mu daina wannan tunanin, wallahi mu daina wannan hasashen. In ba sa burge mu, su ma za su daina. Yanzu abin da suke da waƙoƙin Hausa da zagin mutanen da wannan fina-finan nasu, ba sha'awa yake bai wa mutanenmu ba har ya sa suke jin daɗin yi har ake yayin abu ana jin su mutanen da wani rajanmu ma ya kamata a masa amma ka ce shi yake burge ka matarka ma ta ce su suke burge ta ƴaƴanka ma sun ce su suke burge su kaga ta kore na fa mun fanzama ana yayin su a ka'ida kuma mutum yana so yayi abin da ake yayin sa sai dai yayi ne mai wucewa ya yi kusa ma wallahi an zo wurin ai tun da ya fara tabe-tabe Allah ma ba zai bari ba tururuwa ce za ta lalace sai ta fara fuka-fukai in tururuwa za ta lalace sai ta fara fuka-fukai to da na kusa da na nesa ba ma wa kan ba ai muna faɗa ko hudubar mu ta yau a masallaci an muka ce kar saboda siyasa ma ka ci mutuncin wani zaka ji kunya mai gidan naka shi zai fara kunyata ka sai ka ce ya watsa maka sa ido kai abun kunya ya abun kunya kar ka ci mutuncin kowa kar ka bata da kowa kar ka taka alfarmar kowa in abinci ne ka nemi abincin ka kuro amma in sai ka zagi wani ka san haka wani zai kira ce da na data kuma na datan fa ina masu data wani na datan bai wuce 2000 ba akan 2000 za ka zagi mutum 2000 ba ta yi kaɗan ba 2000 fa yanzu in ka ninka ta sau 2 ko 3 ko 4 ko 5 in ka samu yaro ɗan shekara 12 ka bashi kuɗin to kafin ƙarfe 11 da rabi ya karsu wallahi ha 2000 wani abu ne ka samu yaro ɗan shekara 12
ka ba ka 10,000 yanzu nan ka ce ka so kake ya karar da ita kafin a je a kwanta da ya fita ga wannan shagon na'am da ka ɗauki wannan abin a nan shagon ma yakan murƙushe 10,000 sai ka dawo a gidan ma in ba sa aka ya ka buɗe tukunyar gidanku ka ce ba wani guntun abin nan ne to wani 2,000 in ɗan siyasan zai taimake ka ya baka miliyan da yama amma sai a baka 2,000 3,000 15,000 kuma ka sai da mutuncinka ka ci mutuncin wani 2,000 me za ta ma in an baka 2,000 ka ci mutuncin wani gobe zai baka 2,000 misali a duk abin da ba zai dore ba ka kiyaye shi in abu ba zai dore ba wallahi ka kiyaye shi to Allah ya rufa asiri na fara ji a jikina so kuma har yanzu ba wani malami da ya zo za mu dakata a nan insha Allah ta'ala daman karatun haskawa ne kawai don wani ya ɗauka wani sabon abu za a yi ko wani abu haskawa ne saboda mu haɗa kanmu mu yi abin da zai taimake mu in muna wawatsai aka bar kowa yana faɗar ra'ayinsa da abin da ya ga dama Allah ba za mu je ko ina ba ha in dai malamin ka ba shi da daraja to shikenan daraja yanzu waye mai daraja kenan babu kuma dama mun faɗa in ka ga abin da zai yi dama shi ya kamata ka ɗauka saboda haka mu ba mu ga laifin abin da fantami yake yi ba na neman gwamna a jihar Gombe kuma baka san me ma a gasa bayi Hassan ya abun ya faro ne baka sani ba saboda haka tsagerun masu waka hawainiyarsu ta kiyaye ramaru malamai na ko ramarmu dukanmu wallahi ta kiyaya jama'a mu dan shirya fa yanzu in ta kama za a je a bai wani kafi ma a gaisa so a bada kamar mutum 10 a nan mutum 10 a can a dauka a je a wadata shi da kashi a dawo ha to menene zamanin yanzu ma da mace a banza ma ga mutu a banzan bazara ma yanzu gidan ruwan da ake faɗace nan haka fili na za a je gari a kashe mutane akwai inda aka yi jana'izan mutane sun fi 100 ba kuma a garin bai kai Misau ba kai da yake naka da dama ya ka ɗauka ba komai in mutum ya taɓa mai daraja ya taɓa mai mutunci ba shi ne lahum azabun alimun fi duniya din ba wal akhirah zai sha wahala a nan duniya daga cikin wahala ai akwai bashi kashi shine hawaye ne yasa take yayi ramar mu din yanzu ai ba bari tit for tat ne kai waka ka ci mutuncin wani wanda ake masa ganin mai daraja ne malami na addinin musulunci kuma yanzu ba za mu bari ba in juninka iskancin koyansa ake yi ne a ina ake koyan iskanci fure ba kawai yanzu in ka ga dama gobe da safe sai ka zama ha kuma kana wani abin ɗinka ba inda ake koyansa wani har ne kawai in ka fi ganin ka fita can shikenan ba wani abu menene dukar iska ne kawai ba dukar iska ne babu wani yana gani yana dariya wani yana ji a turo min da Allah ka gani baka da shi ne an turo maka wallahi in naje kwance ainihin kusan kwana nake ina jin sa ai sun san ana wannan ne shi yasa suke yi kafin duniya ta dawo da su wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalqi zaka ka shirya in wane yana da daraja a wajenka kar a taba shi mu a wannan layin muke yi bari abin da zaka iya mala karabitus ma ga sunan suna yi mutum yana ina ma bai san da yake ba ma ko kuma mutum giya ta masa yayi tatil da giya amma dusu ne ina wani kan giya ma yake sha kuma duk an bar shi ta ta ku layin ku ne shi wannan abun fa shugabanci ne shugabanci kuma za a zo ya dan giya
ɓarawo, shirme. Saboda haka mun gamsu cewa zai iya ɗan raka sani. Kuma wannan din da kai mu bai rage mutuncin mai mutunci ba ko na misgala zarratin a wurin mu, ƙara masa ma yayi mu ƙaruwa ma yayi. Saboda haka ƙarshe hawainiyarka take yayi ramar mu kawai. In waɗanda suke ziga kan ma sun ji su ji, su san cewa an daina yayin yanzu haka kawai ka zo ka sa matarka a gaba ku ci mutuncin mutane a barku. Ku da ma kuke ƙila wakala? Ku da kuke ƙila wakala? Saboda haka in kana da awar musulunci ne to ka gaggauta yin abin da ya kamata. Ka gaggauta yin abin da ya kamata. Kuma abin da kai bai yi nasara ba, bukata ba ta biya ba. An faɗi ba nauyi. An faɗi ba nauyi. An faɗi ba nauyi. Subhan